Ka sha ruwan nan fa. Bari na matso da maka bidiyo da kyau a mutumina. Bari maka bidiyo da kyau mutumina. Yau mun kai azumi nawa? Takwas. Tara kai. Ok, na ta kuka manta ne yayi. Tara dan bula ko sauran 20. Sauran mana nawa? 20. Kai, dai sarkin Gombe ai sarkin musulunci ya ce za a gara. Ta gara me? Azumi. Dan hutun uwa da. Ka san shi dan gindin uwa, ne ka san shi dan gindin uwa. To ai saboda a roƙa wa Najeriya halin da take cikin yayi. Allah ka halin dan hutun uwa. Ban gane Allah ka halin ba bayan kuma hali muna cikin hali na kakani kai. Ina. Yau ka ji an kashe wannan gobe an kidnapping din wannan Boko Haram sun tada wani gari. Ana yi da mu ne? Ana yi amma wata za a yi da ku ai. A ƙarya ne wannan. Ba za a yi da ku ba? Mu dan hutun uwa sa. Irin su ake kama ai. Ahmad Allah. Allah. To shikenan Ai Allah. wannan an rake kama. Banda ku kenan. Mu kuma. Wazan kai kana talakanka kana sharuwanka a nan wajen swimming pool ɗinkan nan ba wanda zai kama ka. Yawwa ka ji gaskiya ke. Allah mutumina. Dole ka kama shi ga madan hutun uwa sa. Aha ba da Allah. Allah. Ban gane shi ga dama ba kamar ya kenan. Ina da miliyan 3 ne. A ba ka da miliyan 3 amma kana da 3,000 ai. 3,000. Ai gidan masu kan masu 2,000. Me? Wasa daga masu 2,000. Sai masu azumi mana. Ban gane azumi ba. Akura ba shi da ruwa. Afu da ruwa. Wannan warka take sai su yi. Yeah.